Assalamu Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa a wannan tasha tamu ta Arewan BTC, tashan da zamu riƙa kawo mana abubuwan da suka shafi ta fannin technology da yanda mutum zai samu kuɗi da wayarsa na Android. A yau dai na zo muna da wani abu mai muhimmanci a WhatsApp wanda ba kowa ne ya san da shi ba, amma ina mai baka shawara ka tsaya ka kalla bidiyon nan daga farko har ƙarshe saboda ka gane abin da ake nufi. Kuma idan wannan shine farkon zuwanka a wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa, ka zaɓa all saboda da zarar mun saki sabon bidiyo ka samu, in kuma bidiyon ya burge ka, ka danna mana like. Za ka shiga WhatsApp ɗinka ne da farko kamar haka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, ka tabbata dai da cewa kana update ɗin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga WhatsApp ɗinka, ka tabbata kana update ɗin shi ko wani lokaci, saboda da zaran ka buɗe WhatsApp kan wani waya, duka wa'inga abubuwan da ka ajiye a nan, wa'insu file ɗinka ko mene masu muhimmanci, idan ka ajiye shi a WhatsApp ɗin nan za ka gan shi. Za ka zo ka yi clicking ta nan sama ɗigon nan guda uku, zai buɗa maka wuri kamar haka. Da ya buɗa maka wuri kamar haka, za ka zo daga nan sama na farko wajen da aka sa new group ɗin nan, nan inda aka sa new group kamar haka. Idan ka yi clicking kan new group ɗin nan, zai buɗa maka wajen da za ka yi creating ɗin group. Idan ya buɗa maka nan, sai ka zo za ka ga ya kawo maka mutanen da kake da, sai ka zaɓa abokinka guda ɗaya, mutum ɗaya za ka zaɓa ciki, ba za ka zaɓa mutum da yawa ba. Idan ka zaɓa abokinka guda ɗaya, saboda kai kaɗai kake son ka ta ganin abubuwan da ka ajiye a nan, sai ka buɗe. Idan ka buɗe haka, in ya buɗa maka wuri kamar haka, sai ka zo ka sa sunan abin da kake son. Kana iya ka sa wani abubuwa ko wani irin suna, amma ni zan sa Arewa kamar haka. Kai kuma za ka sa sunan da kake son. Da ka zo clicking kan shi, idan ka buɗe shi, za ka ga abubuwan da ka ajiye. Sai ka danna wajen mark ɗin nan, da ka danna wajen mark ɗin nan zai maka loading kamar haka. In ya gama loading, za ka ga ya buɗe kamar haka. Sai ka zo kuma tunda ka ga daga kai sai abokinka ne a cikin group ɗin, sai ka yi clicking sama ɗin nan kan wajen da sunan group ɗin yake. Idan ka yi clicking kan shi, sai ka jawo ƙasa. Idan ka yi scrolling ƙasa, sai ka danna kan sunan abokinka. Da ka danna kan sunan abokinka, zai kawo maka wa'insu waje, sai ka yi remove ɗin shi, shine mai bin ma na ƙarshe. Da ka yi remove ɗin shi, sai ka danna OK. Ka ga yanzu ya zama kai kaɗai ne a cikin group ɗin. Sai ka dawo baya, ka dawo baya kamar haka. Sai ka zo sai ka danna wajen da za ka ɗauko wa'insu muhimman abubuwanka, sai ka danna wajen photo. In bidiyo ne ka ɗauko shi, sai ka sa shi a wajen. Ka ga ba wanda ya sani. Da ka sa shi a wajen, kana iya ka goge shi akan wayanka. Da ya save a wajen, ka goge shi akan wayanka. Ka ga ba wanda ya sani. Idan mutum ya diba akan wayanka, ba zai gani ba. Kai ka riga ka san inda yake, sai dai idan kana buƙata ka shiga ka ɗauko. Ni zan sa wannan kamar haka, kai ma za ka sa wanda kake so. Da ka sa hakan ga ko da yaushe ka zo za ka gan shi. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku zaɓa all.